cewa zan samu in sha miki Allah madaka can sai ya wuto miki da atam ko dai in sha dare haka a ne gida da mutaka ina ce so mun kwanakin bai wallahi ba su yi min ba me yake matsalar su gaskiya ba su da inganci alƙali kawai gare su ina yi musu wanki daya yanzu su zo be kuma me gida in tashi in je gidan buki da kayan su barke cikin mutane ai kaga asiri na ya toni abin kunya dai ko kayan matata su yage shin wani ina ne shi kike so shi a so miki kayan Gunanan gawun nama. Mai sunan Al-Amin Textiles Materials. Kuma da me suke saidawa? To me gida suna saida atamba. Ina suna saida shadda. Ina suna saida leshi. Ina suna saida takalmi. Takalma na mata. An yi an gama. In sha Allah ku so muke su. Ɗaya ku Allah. In sha Allah ku so. Na gama so son ka kawo ci mallan zartu lahiya ina lahiya take to mu dai gaisa mallan zartu ga hannuna ba alaika sallam mi abiya wa ruba sha mallan zartu fulke abin bayani fulke bari ma bayani fulke ina ma bayani ya ha gani fulke ya ha gani fulke di ba ha gani fulke di ba takalma ni gani mallan zartu ka gani dai ko na gani mallan zartu ka gani ko na gani mallan zartu ka gani dai ko na gani fulke fara sai ba su yi sati da sai ba ba su yi sati da sai ba Turke di ba ha gani wagga cuta ha ina mallan zartu don dinan sai su ya ce nan da Dubai ya kawo to gaskiya an haka na an cuce ka mallan zartu an cuce ni to gaskiya lahinka ni Allah hina to zartu muna tare ya kamata ka tambaye ni ka gane ko mallan zartu waton ga shago na nan ga wannan ma na Al-Amin textile material suna kawo kaya kala daban-daban har da takalma irin waɗannan daga Dubai ake kawo musu kaya masu kokarin inganci mallan turke mallan zartu abin da kusan faɗa ma shi ne idan ka je wannan shagon zaka samu shadda ina faɗa ma shadda ba wai muna shadda ba ta shiga taro da kulla irin wannan mai kyau ta shiga jama'a da takalma na zamani wanda in kai yi wanka za a ce a kawo amma ka take sai wadannan kayan gaskiya inda haka na an cuce ka an cuce dila ne ya cuce ni ga dila ne sai su babban dila ne ya cuce ni daga yau kuma ya ce min da Dubai ya so to san kaga suna sai da shadda suna sai da kayan yara sannan da kai da yaran ka duk in zaka sai kayan ka ko ne mi ne in dai kayan sawa ne ka je wannan shagon akwai hulluna akwai takalma akwai shaddoji akwai kayan kananan yara akwai takalma irin namu akwai na yara akwai na mata yanzu ne ji magana yanzu ne ji magana yanzu in nzo nan same su zaka same su nagode kware nagode nagode amarya ta waya tafa amarya ta waya tafa Allah ya bi san lafiya eh ba sai na shiga cikin daki ba sai mu magana daga waje su ya ce kaga wannan gaskiya ne gida yayi masha Allah amarya ta mai tafa ya ce kaga wannan wallahi yayi kyau mai gida to kin ga ban yi ne so maka ina ba amma akan gani ingancin kai sai na so wanda sai mu yi ankoli da ke gaskiya ne na gode amarya yawa mai gida waɗannan ka ai su zan sa ta cikin mutane a sun da ta mata ka tawo na gode mai tafa Allah ban mu tare shi Allah ban mu tare mai tafa bari in je ina yi kurari eh to da za ka ya ina sha tafiya Yanzu kan nesa ta zo kusa ina masu buƙatar atamfa leshi yadi takalma na mata na yara da na manya haɗi da jikuna na musamman ina masu buƙatar shaddodi da yadi nake cire ni takalma na manya da na yara haka ma ga huluna nake cire ni shagon mu mai namba 25 yana nan a gawun nama birnin Sokoto sayin nagari mai da kuɗi gida Abin kwarai kana wa kowa domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka 081 38 523 67 ko kuma 080 33 37 00 mun gode sai kun zo Abin kwarai kana wa kowa nagari na kowa